Assalamu alaikum group da NDS tarayya, barka da yau, da fatan dai an wuni lafiya. Ina gaida ku ne muku fatan alheri. Dan NDS tarayya, kun san ko me nake nufi yanzu? Insha Allah idan Allah gwada mana ranar zabe, to insha Allah mu yi kokarin duk inda mun kasan bamu da rinjaye ba, mu yi kokarin mu samu mu tadda rigici sai a rufe sabbin rukan nan. Mu samu mu yi rigici a rufe sabbin rukan nan duk inda bamu da rinjaye ba. Kaga mun kai haka nan to muna kawo musu asara. Insha Allah ku kokarin duk inda kun ga bamu da rinjayen nan ba ko, musamman garuruwan nan dai na su tilaberi su doson nan na kamata mu kokarin mu samu duk inda muke sai mu tadda hitina, saboda nan bamu da rinjaye. Insha Allah sai a rufe sabbin ruwa, kaga mun ja musu asara wannan waje. To, salamu alaikum 'yan Nijar. Aski ya kawo gaban goshi, ko taware ko tawarware. Ina son ku gane wani abu. Billahi allazi la ilaha illa duk wanda ba zai shirya a shirye muke. Na sagalo ne ko da girma ko babu arziki, dole sai mamman su ya hau wannan mulki. In kuma za a ya matse Nijar ne a swaɓe mu, ana swaɓe mu, amma ba zan baka isa ba. Duk zari'a kuma bata isa ba. Muhammadu Isu da kai da zari'a ku duk ba ku isa ba. Ƙarye ku ta ƙare, minacin ku ya ƙare. Ku tai ku ɗauko makuran zo yi muku zaɓe. Kuma ɓace ku ce kun ci zaɓe ku ga abin da bai da wuya tsakanin Nijeriya da ku. Allah ya sa ku ce ku kun ka ci zaɓe da kai Muhammadu Isu da Bazum da wanga mai aka maka sai na Umar da Albada Abuba da Baraji, ku zo ku ce kun ci zaɓe. Mu gwada muku nan wallahi ko aihuwa ku ba a yi ba, ƙarya ku kai. Ido na an ka samu ku, tunda ku rashin kunya kun ka sama gaba. Ko ku yi tamamin wai da ba a ce muku ƙala ba an yi shiru, kamar wai an a'a wawaye ne an ka ɗauke ku. Kuna hitowa inda girma, in babu girma, inda arziki in babu arziki. Ran nan ba zum da ta yan ka haɗu. Ina so ka gwada min ta ina ka ci zaɓe. Sannan ku kuma sojin Nijar da polis ɗin Nijar da jandarmomin Nijar da gara fuke na Nijar, ko hoyo tunani ba su sun ka sa ku aiki ba. Kuɗin jangalin talakawan gane daga ka kuka uku dududu, kuɗin suna an ka ɗauka kun ka zama mun yi soji. Ba yan wanga taku ba abin da za a gwada mana cikin soji. Ga wani soji duk ya raida a ce an gane cikin magudi na kokan irin ko goyon bayan an sace irin. Wallahi ana gama zaɓe ana gama da kai, ko kai a so komi gada ka Nijar. Tunda Nijar kowa san da kuso za da kowa, da mu da sivil da kowa. Ƙoƙarin na akai Nijar ta koma ga hannun 'yan ƙasa. In ko kun ɗauki ko kuna bayan wa'anga kayan banza sa kalkalu, an ɗauki wa an ba ku kuɗi, amma mu ba mu damu saboda mun san demokarasi ce. Ku ba ku shiga siyasa, mun san wannan saboda mun yi soji. Tun ku ba ku shigo ba, mu mun shiga, muna cikin ta, mun yi ta, mun yi ta. Saboda ba haka cikin soji ba abin da za ku gaya muna, wanda mun ka'ido mun samu kuma ga inda kun ka samu gaba. Kai kun ba zum dan ubanka ku yi sata. Baka in ma ka wasa sata, Allah tsine ma albarka. Ba zum ku yi sata mu gani, mu ga mai kai mangali ba nan alistera kun ka tai kun ka ɗauko shi America ba, dan shi yana wan matan Muhammadu Isu. To yana lahira ya ɗauko alitera ka muku ko, to yana shi yau. In ka sa an kai alitera, shi lahira an kai shi. To ko kun bismillah. Abdallah Wafe yana lahira kuma ya san abin da ya sa, shi ya sani. Ya ɗauko alitera ya kawo shi kuma gwada mai basan waye ka. To kai ma ba zum za mu gwada maka akwai Nijerin. Bismillah. Muna jiran kullum nan ta ba gudu ba ja da baya. Abinda adda mu da ku zo mu yi kuri'a. Abinda muka jira gare ku kullum ta kuma ku ba da sakamako a ce ba zan ya ci kaga abin da bai da waya. In ka Nijar ce min shege nake. In ko ka ɗauko duk matakan Libi da Aljeri ka zo ka ce ka ci iko, mu ga wace ƙasa za ka iko. Kayan banza da baka san ma zahin kanka ba. Ainihin Nijeriya kuma ba ganin lahin ba zo ga amina yakin ku nan Muhammadu Isu. Ai ya san kowa abba zo ya sani.
shi ne dai yana wawa an gan baki da shi an kai sinyan takardu da areba za a kwashi iranium din Niger, za a kwashi zinariyar Niger, za a sata Niger abinda aka so a ci mai aiko mai ƙarya ko kai ƙarya ko ƙarya da har makuran ƙarya shi kai makuran dan daudu makuran dan daudu ne ai wani shi ma ba ta daraja gare ba Allah dai ya kai mu lobanta ai ku kuma Niger ko ji amina wallahi ko da bila'i ne ko da takubba ne ba zum na sarka lobanta ai ku za a rena ku an ce Nijeriyan bai da zuciya Nijeriyan tsoro gare tun da lidar ɗin sun kawo muna mu kuma guda musu mun yi sun bakin ciki abin da suka ciki ko ga da lidar ɗin gai muna suka yi ma kokowa ba su ba muna suka yi ma kokowa ba su ba saboda haka da talaka da ɗan birni da na daji da na ina ne wallahi duk inda ake ka zo ka je wa kula kuma ka tare kula ka in ka ɗan maguni kaɗan wanda baka da shi ba ce kwallon mutumin kai shi gurup ɗinku a ware kirma mai kashi sai an turbiɗe shi sannan mu ga kotun da za ta zuwa ta ce an kashe mutum an kama mutum inda babu irin gallin za da mutane ba su gwada mana ba kasar ga an ci kuɗi a hana magana ba a ci zaɓe ba an ka ce an ci an kai sata kuriyo da bindigogi akan ma'adina an gani an ka ce babu komi to yanzu ga gamin ga an kawo hadar ne su kale babu wani ta ka dawo Nijar na ɗaukar mulkin kanta kuma Nijar na ɗaukar yancin kanta gare ku 'yan Nijar gare ku mu hiddo kanmu cikin taɓo ba wani ɗan iska can zai zuwa mana gwaɗar bai gwada mana bayo ɗan gidan suwa ubangiji Allah ya kai mu lobanta ya kai kuma ba zama da kai da Muhammadu don Allah dan annabi in ku iya ne ga uwayenku ku yi sata ku ga abin da bai da wuya kai kuma sunna wallahi ka bada sakamakon abin da ka gani na gaskiya buba wa'yan ga ta ci tabo abin da sun ka baka ka ci abinka amma wanga lokacin gaskiya ne ka tsatsa kan da Allah ka wani gaskiya wallahi in baka tsatsa kan da Allah ka ci gaskiya abin da ci sura ce ina ga ma gaskiya kai tamanin dan ne sun barka ka zo ka ta bada sakamakon da aka so ba ce ma kala wallahi ba mai tsoron ka duniya ka san dai a nan ne da akwai sun ka yi ka ilimin ma gidan juri ni ina gewaya maka da sai kai surikin mu ne ya kamata ka dibi gidan da ka yi to ka dibi gidan da ka yi armi ka dibi ɗiyanka babu wanda a ɗan wani waje ka zo kama ma ɗan Libya saboda an baku kwaɗai an baku rashuwa to Allah ya kai mu